Wace irin matsala ce haka? Matsala ce da idan har ta fito fili zai iya tarwatsa auren nan. Wace irin matsala ce wanda zai iya lalata aurenki sauran kwana 2? Ciki ne da nisi. Ciki? Da gaske. Waye miki ciki? Kin sani ba zai wuce shuga ba. Garin yaya? Ba tambayin da ya kamata ki min ba kenan. Mafita ya kamata ki tayani nema yadda za a zubar da cikin nan. Ki bani lokaci. Ba abu bane wanda yake buƙatar lokaci. Abu ne wanda ya kamata a yi shi shaf shaf. Kin fa san halin da nake ciki. Na sani, amma ki bani nan zuwa gobe in bincika. Amma Yasmin kin bani mamaki da har kika yi ganganci da rayuwanki har haka ya faru da ki. Kada ki ɗauke komai da ke cikin kaddara kai tsaye ki bani laifi. Kar ki fake da kaddara, ki kasa kallon abin da kika yi a matsayin laifi. Ya ake ciki zikin dai binciko ko? Na binciko. A ina yake? Wani likita ne ya iya aiki sosai wallahi. Okay. Za mu iya zuwa yanzu? To ki shirya kawai mu tafi. To ina gama da shiri bata lokaci ne. Bara kawai dauki wayata sai mu. To shikenan. Zai ina fatan dai mutumin nan ya iya aiki sosai. Ya iya aiki sosai, amma ina fatan kar ya caje mu kuɗi masu yawa. Kar ki damu, in dai kuɗi ne ba matsala, insha Allah Rabbi ba zai gagara ba. Ina da kuɗi account ɗina. Wajen ka muka zo. To ai gani. Me ya faru? Abortion muka zo yi. Abortion. Gaskiya ku yi hakuri. Ba zan yi abortion yanzu ba. Saboda me? Saboda kawai ban ga dama ba. Haba dakta, don Allah ka tausaya mana. Na ce muku ba zan yi abortion din nan ba. Idan da zan yi tun farko da kuka zo, da na yadda zan muku don haka ba zan yi ba. Ko dole ne? Haba doctor, ka taimaka mana. Ko ma nawa ne za mu biya ka? An zo daidai wajen. Magana ɗaya. 250,000 only. Haba dakta, don Allah ka yi haƙuri ka taimaka mana. Kuna jina? Idan kun ga za ku iya biyan hakan da na faɗa, ku biya a yi muku aiki. Idan kuma ba za ku iya biya ba, ku tafi wani asibitin. Kalas. Shikenan, zai tashi mu tafi. Hello? Ka dai san halin da nake ciki ko? Na sani. To yanzu dai daga asibiti muke. Na je zancen abortion din nan. An yi ko za a yi? Ba a yi ba, saboda 250,000 aka bukata kuma ni kuɗin da suke hannuna ba su kai ba. Nawa ne da ke? 100,000 ne da ni. Yanzu 150,000 kike so kenan? 150 ne cikon. Ba da ma turo mun da account number ki bari miki transfer. Na waya na ya goge. Ok, to shikenan idan kamun transfer sai in juya kawai ma je a yi kamun mangarba sai mu dawo. Alright. Me mashin mu koma inda ka dauko mu. Sannu ku da zuwa. Kun dawo? Mun dawo. To ya aka yi? Kudin maka kawo. To amma gashi lokacin tashi na yayi. Yanzu shiri nake in tashi. Haba dakta dan Allah ka taimaka min mana ina fa cikin garari ne. Okay. To yanzu ku dawo gobe. Gobe kuma? Dakta gobe ne fa daurin aure na kuma gobe za a kai ni gidan miji. Ya zaka ce mu dawo gobe? Kada ki damu. Gobe kafin a kai ki gidan mijin ki zo za mu yi aikin ko karfe nawa ne. Ku zo ku samu za a yi aikin in ya so gobe in kun zo din sai ku biya kuɗin. To shikenan.
Zainab, Na'am abba. kin karaso? Na karaso. Ya hakuri na baki kina ta jira ko? Ba komai. Dama na kira ki ne dangane da kes din Yasmin. An samu sabon wani abu ne? A'a batu ne akan wannan saurayin da aka ce an kama ku tare kuma ake ta tantama.